na shigar da korafi akan tsohon mijina da na rabu da shi kimanin shekara 2, Usman Maidugin Isa. A sanadiyar duka na da ya biyo na uwar ɗaki, ya dake ni, ya kuma zalunce ni, ya kikkifa min mari har na faɗi. Sanadiyar faɗuwan nan da na ya ringa jana, ina rarrake abubuwa har sai da ya fito da ni ya kinkimo ni, ya tiƙa ni da ƙasa a falo. Bayan haka na tashi ina neman yadda zan yi, ya ɗauki fiyo wata ya ringa fesa min a idona. A bisa sanadiyar kuma ina da asma a wannan lokacin, Allah ne ya rufa min asiri har na kai wannan lokaci na tafi gaban iyayena aka shigar da ƙorafin da muka shigar. Mun je a bisa da sanadiyya a neman man haƙina, shi kuma mai shari'a ya kawo mun wani zance na daban cewar na yi haƙuri na bar wa Allah na yafe masa. To a wannan lokacin haka na ce na yi haƙuri na bar wa Allah tun da ban san ƙarshe shari'ar me za ta kasance ba. Ina jin za a neman man haƙina ne, sai na ji shiru. To wannan duka da ya mun na idona gashi yanzu na samu matsala a idona, ba na gani da shi, kuma bayana ya samu matsala. To shine muka ƙara komawa human rights, aka je aka samu 'yan sanda domin shigar da ƙorafi na akan wannan zaluntata da aka yi. Mun shigar da ƙorafi hukumar 'yan sanda, muna cikin shari'a akan yaya za a yi a bi min wannan haƙina na rashin gani da nai na fuskar haguna, wannan idona na hagu ya samu matsala. To haka dai duk wanda ya zauna suna neman cewa a yi haƙuri, su ma ba a kan neman haƙƙin nawa ake ba. Duk wanda ya zauna sai ya ringa cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri. To ina neman mahukunta da kuma sauran shugabanni da a taimaka mun a shiga wannan kes ɗina a neman mun haƙƙina. To kamar na san an je asibiti, su likitoci akwai wani rahoto da suka bayar na cewa matsala ta samu ne gagarima dangane da bayan ko idan? Tabbas lokacin da muka je wajen 'yan sanda suka umarce mu a komar da ni asibiti domin a yi cakin dina a wannan idan da ya samu matsala da baya. Mun je iya bakin kokari sai da muka kwashe kimanin sati 2 muna fama da zirga-zirga da asibiti. An ce mun wannan idan nawa ya samu matsala, yanzu a sanadiyar wannan dukan nawa ganina ya tafi. To misali shi mijin naki Malam Usman Maidugin Isa, an kira shi ya tabbata ko kuma akwai dai wata magana akan cewa bai wannan ba? Tabbas lokacin da aka kira shi 'yan sanda ya faɗa musu duk abin da ya yi a kaina ba ƙarya ba ne ba, ya aikata shi. To me kiranki yanzu ga mahukunta? Kirana shine a duba wannan kes na a yi adalci kamar yadda shari'ar addinin musulunci ta gindaya. Duk wanda ya maka rauni ko ya raba ka da wani sashi na jikinka, wannan shari'ar za ta yi doka a bisa tsakani ga Allah. Ina kirari da hukuma da kuma manyan shugabannin ƙasar nan a shiga al'amarin. To yanzu kuna tare da shi mijin naki ko kuwa? A'a, ba ma tare da shi. A lokacin ya dake ni na dawo gida, za a yi zaman shari'a na farko, to bai zo ba a lokacin. Har alƙali ya ba da umarnin cewa ya yi laifi akan wannan zuwan da bai ba. Bayan mun dawo gida ya kirawo mahaifiyata ya ce na je, ya sake ni saki uku. A dora daga inda aka tsaya. Ji shi? Na'am. Shi waye? Shi Usman Maidugin Isa. Sai